cewa an kori wamban kuku daga jam'iyyar APC saboda yana wa jam'iyyar APC zagon ƙasa, yana mitin da wata jam'iyya. An kori wamban kuku daga jam'iyyar APC, jama'a ku shida. Makarabbai ne akwai Alhaji Muhammad Dan Yadu, akwai Bilamin Muhammad, akwai Mande, akwai Kabiru Fadi, akwai Ajona, wallahi ba mu shaida ba, akwai mu dalili don haka ko mai barka kore daga jam'iyyar su tara suke, ko mai barka don haka jam'iyyar APC ta kore su daga jam'iyyar APC. wallahi ƙarya. Wai ashe bawan Allah nan da yake hannun yan bandik wanda bidiyon shi yake trending suna dukansa suna neman kuɗi, ashe tsohon ciyaman ne na APC. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu dan girman Allah mai gari ya waya. Yanzu dan girman Allah matsayinka na tsohon ciyaman na APC, daman ka fito ka faɗa a bidiyon ka wanda duk duniya duka mun tausaya maka, kuma kullum muna ihu akan a fito da kai. Yanzu dan girman Allah mai gari ya waya. Yanzu gashi nan APC dai da kake ihu mutane har kuna cewa an koruwa ne a mulkin APC aka kama ka. Amma yanzu a daidai lokacin da kake giyar mulkinka, kake giyar chairman ɗinka na APC, da an zo an ce baba wannan jam'iyyar fa ga kaza babu tsaro ba kaza, ku ne za ku fito ku dinga yakar mutane, kuma alhali idan masifar nan ta zo fa ba za ta tsallake dan APC ba, ba za ta tsallake dan NPP ba, ba za ta tsallake dan PDP ba, ba za ta tsallake wanda ma babu ruwana ma sai ta kama shi. Amma idan aka zo aka ce mu haɗu duk wani abin da zai zame mana matsala, mu yi kokari mu kawo ƙarshen shi baki ɗaya, mu kawar da shi, mu kalli arewar mu saboda mu da kanmu mu gyara kanmu. A'a, daga wannan lokacin ma wani ya zama abokin gabarka, zagin ka zai yayi ta zagin ka saboda ka fito ka ce mi wannan APC ba ta kare maka lafiyar ka ba, ƙarya ne kaza. Yanzu gashi nan tsohon ciyaman ne na APC, amma gashi nan kaga yanda yara ƙanana, ƴaƴan cikinsa, jikokinsa suna wulakantar da shi. Na tabbatar yana da ƴaƴan da suka girma wannan ƴan ta'addan. Shi yasa idan muka fito muna cewa mu ƴan arewacin Najeriya ba mu san ciwon kanmu ba, wallahi azum ba ma mutane ba sa yadda. Idan muka fito muna wani zagin, muna kallon mutane, muna faɗan wasu maganganun mutanen, muna faɗan wasu maganganu, wallahi wasu mutane su yi tunanin cewa rashin kunya ce kuma ba mu da tarbiyya. Zunzurutun kishin ku ne muke yi, zunzurutun kishin ba ku san kanku ba, ku san hankalin kanku ba. Yanzu gashi nan dan APC ne, yanzu APC tana kallon ka ba abin da za ta iya. Ni na rantse da girman Allah a yanzu kuɗin da aka ɗaura maka, wallahi APC ba ta ɗauki wannan kuɗin ta bada ba. Dole dai wannan gidan naka da wannan gonan naka da wannan ƴaƴan naka su za su san yadda za su tarkata su je su bada a fito da kai. Amma tsaurara makamai a ce a je a fito da kai, wallahi ba za a yi wannan ba. Yanzu gashi nan ba ta tsallake ka ba, ba ta tsallake wancan ba, ta zo ta shafi kowa da kowa. Sai ka yi sa'a ma watakila ka fito da rayuwarka. In baka yi sa'a ba akan wannan kuɗin sai su kashe ka, kuma sun kashe banza, kuma ka je ka ce wa Allah ne. Shi yasa muke gaya muku cewa mu fito wai mu yanzu arewacin Najeriya mu ce Allah ne ya ɗaura mana wannan abun. Wallahi azin in kai wasa an ka mutu sai Allah ya kama ka. Wallahi sai Allah ya ma hukunci akai. Kai da kanka ka ɗaura kanka masifar, saboda kana da yanda za ka yi maganin ta, amma an ki. A haɗa kai a fito a cije a tirjiya a ki wannan gwamnatin, a ki ne saboda me muke so? Zaman lafiya muke so. Wallahi sai mun samu zaman lafiya a cikin sati ɗaya. A haɗu ga baki ɗaya mu ce mu kalla yankin, mu kalla arewa, ma babu wannan. Wancan yayi nan, wannan yayi nan. A lokacin da kake tsinewa gwamnatin, a wannan lokacin wani zai fito dinga tsine maka saboda ba uwarsa ba ubansa aka kama ba. Ya Allah, ya ubangiji Allah, duk masu tallan APC nan, duk wanda suna dalilin su ake satan iyayenmu, banda yake karewa, ubangiji Allah ya sa a sace su, a sace iyayensu, a sace dangin su. Duk wani dan APC, duk wani mai tallan APC, duk wani mai kokari akan APC, mu yana kallo ana satar iyaye, ana satar ɗalibai, ana kashe mutane, a hakan ya cije ya ce dole sai wannan APC. Ubangiji Allah sa ƴan bandi su je har gida su sace shi, Allah sa su sace matansa da 'ya'yansa. Ubangiji Allah karɓa addu'ar mu, ku ji inda daɗi.